Na zubarwa da masoyan nan hawaye, wai soyayya ko kaddara, wai me yasa ake yawanci rasa rayuwa a soyayya, ko ya kasance laifin iyaye ko ya kasance laifin masoya. So amma wannan labarin soyayyan ya zo different. Kai, ta ina zan fara? Wannan labarin soyayyan ko ya kasance yana son ta, tana son shi, amma kuma iyayen ba sa son auren, ba sa so, saboda suna masa kallon ya za a yi ya auri yarinyar, saboda ita yarinyar ta fito yan manya, kuma sannan tana da irin, suna da irin kuɗi haka, da irin me ake cewa nasaba mai kyau, shi kuma suna ganin waye shi ma duka. Amma kuma ya ba yarinyar abinda ba nasaba ba menene ba, ya ba ta life, ya ba ta rayuwarsa, domin karshe me lokacin da yake neman shi ya rayu, karshe yake ba ta rayuwar, yake ba ta shi, yake hakura da rayuwa, yake mutuwa. Suna so su ba ta wani wanda ita ba ma wani kaunarsa take ba, amma oh my god, wannan fim din gaskiya duk wanda ya kalla ko shakku na ji tausayin ta a fim din nan, amma na fi jin tausayin Mansur. Wannan fim din saboda soyayya ce mai cike da rikitarwa, soyayya ce mai cike da taɓa zuciya. Kai malam, idan kana neman love story film, kawai ka je kalli wannan fim din, na gaya ma. Sansani ba yana nan available daga Sultan Film Factory. Oh my god.